بسم الله الحمد لله على إحسانه نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله الداعي إلى رضوانه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأوانه أما بعد يوم أمس البركة barkan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na wato kiyon lafiya a musulunci ko ko magani a musulunci to muna nan dai cikin tattaunawar mu na abin da ake magani da shi na cututtuka ba tare da an sha maganin ba ma'ana a samu waraka da waɗansu abubuwa na maganganun ma'aiki mai tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da mutum ya sha kwayan magani ba. Yan uwa masu albarka daga cikin sirri na sirrurruka na samun waraka mutum ya dade yana lafiyayye maganar manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa makaruhi ne bayan an gama sallar isha'i mutum ya girka fira. Fira bayan sallar isha'i makaruhi ne. Abinda ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarni ana gama sallar isha'i kowane musulmi ya je ya kwanta yayi bacci da wuri ya samu isasshen bacci yadda in ya kwanta da wuri zai tashi raye dare sai zai tashi ya riga yayi baccin da ya kamata yayi Allah madaukakin sarki ya ce wato waja'alna nawmakum subatan waja'alna al-laila libasan wato Allah madaukakin sarki ya sanya baccin mu ya zama wani irin service ne ga jiki baccin mu ya zama wani irin hutawa ne wato da kuma wato rairaye dawainiyoyi da wahaloli da gajiyoyi da aka yi na ayyukan rana da damoyi da mutun ya kwasa a wuni cikin mu'amaloli in ka zo ha kwanta sai Allah ta'ala ya sabi sun wannan jikin naka gaba ɗaya da bacci bacci rahama ne bacci rahama ne bai kamata mutun ya zama baya kwanciya da wuri ba kamata ana gama sallar isha in dai ba wani abu kawai ka kwanta malamai suna sabani shin idan wani mudarasa ake yi na darasi ko na wani abin na in akwai za a yi ma hatta darasin ya zama da rana ake yin shi to ai Allah ya ce waja'alna an-nahara ma'asha ita rana ko wuni an sa shi ya zama shine lokacin da za a yi talabul ma'isha da sauran abubuwa na neman abinci da sauran abubuwa na wato kakidigar rayuwa da kai komo to don haka idan mutum na da karancin bacci abubuwa da za su zo su afku gare shi na ciwo wanda ba su in kuma akwai ciwon karancin baccin yayi karfi to fa dan adam zai dora ma kanshi abubuwa da yawa wanda yake zuwa gaba stress zai yawa ya zamo la taqata lahu biha kai ba zai iya ta ba kai ba zai iya ta ba don haka shi bacci Allah madaukakin sarki ya sanya shi ga dan adam wata makama ce wanda aka kera aka halicci kiyana kasantuwa ta dan adam da shi baka iya yakice shi kuma ku sani albarkar bacci tana kamawa tun daga karfe 9 na dare zuwa karfe 4 asuba bacci mai albarka yake don ka dauki misali wato daren ka gaba ɗaya baka bacci zaka ci gaba da activity kai ta hidima kai ta hidima sai da safe ka kwanta kai bacci har azhar je kama ko duka wurin zaka kare bacci ba zai ramaka abinda ka rasa ba na albarkar bacci na dare don Allah ya ware dare a yi bacci cikin shi ya ware rana a nemi abinci a ciki saka in ka juya wannan mashi'a ta Allah ka juya wannan nature ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya ta haka to sai ka ga wahala ta shigo kuma amfanin da bacci ke ma wanda suka yi shi din kai ba zai maka ba don haka duk sanda mutum ke fama da cutar hawan jini ko cutar diabetes ko wata rashin lafiya daga cikin nau'ukan rashin lafiyoyi kuma rashin bacci ya shigo abin sai ya ƙara ta'azzara abin sai ya ƙara wato haukatuwa yana da kyau ƴan uwa musulmi mu sani cewa manzon Allah mai tsira da aminci Allah subhanahu wa ta'ala gare shi ya sunnanta mana mu riƙa bacci da wuri saboda kiyon lafiyar mu da kuma samun ingantaccen lafiya da kuma samun lafiyayyen ƙwaƙwalwa da lafiyayyen tunani da musamman shugabanni wato idan shugaba ya zamo baya samun bacci da wuri in mutum na da jagoranci na jama'a ya zama baya bacci da dare
to lalle hakika warware masaloli suna masa wahala. Kwalwace sai ta cinkushe wato bata botin wato bata sacin sai ya zama kawai a daskara take ga matsala da ya kamata ya sa wato hikima ya sa basira ta zama a dankwafe. Wasu malamai suna cewa ga shugabanni wanda suka san cewa ba sa samun bacci da wuri saboda wani dalili ko wani, to su yi kokari su ga cewa suna abin da ake ce ma wato kailula. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi umarni da baccin kailula, yana cewa wato qilu fa inna shayatina la taqil, ku rika yin kailula don shaidanu ba su kailula. Abinda ya yawa gare mu nan ina ko saboda shigowar turawa, baccin siesta da muke yi a makarantun secondary, bacci na bayan azhar shine bature ya dauka shine a matsayin kailula, wanda suka ce yana kara lafiya, yana kara basira, yana kara hankali, yana kara kaza kaza. Amma bacci na kailula na sunna wanda manzo Allah ya karantar ana yin shine dan gabanin azhar, ana so in so samu ne mutum zai yi kailula to ya kwanta wajen karfe 12 zuwa azhar ya samu bacci kamar na awa 1 da rabi, in suna yin sallar azhar karfe 1 da rabi ya kwanta 12 to ya dan samu bacci zuwa 1 da rabi, ko ku akalla ya kwanta 12 da rabi ya tashi karfe 1 misali da rabi ya samu awa guda. To wannan baccin bacci ne da malamai suke mai lakabi da baccin alkalai ko ko baccin malamai ko ko bacci na mutane masu wato warware masaloli na al'umma ko ko masu yi ma al'umma tunani akan mafita kan sha'anin matsaloli da ke wato tasowa da suke zama sun rikirkitar da abu a cikin wato zamantakewa na al'umma. Dan haka wato dan ba kan bacci kai ba kai kokari ba, don ka hana kanka bacci kawai kai ga kanan zaka zauna kullun baka kwanciya bacci sai karfe biyu ko uku shikenan, kuma kamar lula kila in ba dace ba kamar sallar asuba. Yo ko sallah kai ta yi tun daga karfe 10 haka kai karfe 3 sannan ka kwanta, in ka tashi wannan sallah ba ta yi amfani ba, ka kwanta da wuri ka tashi ka samu sallar asubahi da yake wajibi ce farilla ce da Allah ya dora maka, yafi ka kwana sallar asuban ta matso ka kwanta kawai shikenan ka share baka samu asuban ba yadda ya kamata ka same ta. Daka ƴan uwa musulmi, bacci yana daga cikin abubuwa masu matukan muhimmanci da ya kamata mu kiyaye lokutan shi don samun isasshen lafiya ingantatta. Abu na gaba ƴan uwa musulmi wato shine alwala, kyautata alwala. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa wato duk mutumin da ke kyautata alwala zai yi tsawon rai. Kamar yadda ya faɗa abubuwa masu sa tsawon rai, ya ambaci sada zumunta, ya ambaci kiyon lafiya, ya ambaci girmama na gaba wato girmama masu manyan shekaru, sai ya ambaci kyautata alwala. Cewa kyautata alwala yana sa ingantattar lafiya. Ina ga wannan zamani ya zo yanzu a majalisar ɗinkin duniya ta kawo ranar wanke hannu ta duniya, ina ga 17 ne ga Oktoba ne ko dai, ina ga akwai ranar da aka ware ina ji 17 ga Oktoba ko wani abu makamancin wannan dai. Wato akwai rana ta musamman, ita rana ce ta wanke hannu ta duniya, wanda aka ce wanke hannu da soso da sabulu a rayuwa ta dan adam wato sau biyu da safe da yamma yana ƙara inganta lafiyarsa. Afto mu musulmi ai ba sau biyu muke wankewa ba, muna wanke hannu ne sau biyar kullun, sallar asuba mai alwala, sallar azhar la'asar magriba isha'i. To kuma yana da kyau mamu kokarin jaddada alwalan. Saura sun ce za su fiddo da ranar wanke fuska ta duniya, to ina ga in sun kai ga fiddo ranar wanke fuska ta duniya kawai su umarci mutane su zama musulmai, shikenan an huta. Tunda musulmi kullun yana alwala sau biyar a rana, ya wanke hannun, ya wanke fuskar, ya ma wanke abin da ku ba ku ce a wanke ba, irin su hannuwa, ai kafafu, da shafa kai, da wanke da mutsa da sauransu. Musulunci ya koya mana tsafta. To lalle hakika a cikin alwala ƴan uwa musulmi akwai wato kiyon lafiya, akwai kuma samun ingantattar lafiya da kwanciyar hankali. Sannan ɗaya bangaren ala sabilil misal ga kafara daga zunubai, ga sa haiba da kwarjini, ga maganin shaidanu wato aljanu, ga kariya daga kamuwa daga cutar sammu ko sihiri ko baki ko duk wata fitina, idan mutum na yawan zama da alwala duk irin wannan fitintunin ba sa iya riskarshi, ba su kaiwa gare shi. Don haka ƴan uwa musulmi, mu yi kokari hatta kwanciya bacci mu riƙa yin alwala.
numfashin mu zai zar dadi sannan Allah madaukakin sarki zai sanya mala'iku su yi ta yi mana addu'a kowanne numfashi muka ja da kowanne numfashi muka fidda mala'iku suna yi mana addu'a akan mun kwanta da alwala wancan hadisi na annabi mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da yake cewa idan mutum zai kwanta ya kwanta da alwala za a sa mala'iku guda bakwai hudu wajen kanshi uku wajen kafahuwan shi suna yi mashi addu'a kowace motsawa yayi sannan inda zai falka daga baccin nan yace ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim allahumma ghafirli annabi yace in ya tashi a wannan lokaci duk abin da ya roki Allah Allah zai amsa masa sannan in yayi nafila Allah ta'ala zai karbi wannan nafila kuma ai abin da muke fata mu bauta ma Allah Allah ya amsa mana don haka yan uwa musulmi alwala tana daga cikin manya-manyan kayan aikin samun lafiya tana daga cikin manya-manyan kayan aikin kiwon lafiya mu kyautata ta mu nemi ruwa mai kyau game da ita mu inganta ta kuma mu rika wato sabunta wanke gabobin nan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kantar da mu cewa ana wankewa Allah ya mana muwafaka Allah ya mana gamdakatar wa salamun allahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu.